Dakta barka ne. Yau wasan na tsoho. A haba ne, kina gani na safa da ni ki ce mun tsoho? Tsoho ma dai waye ya akai. Kin yi mun ne? Na yi maka jika komi. A masoyiya dai. Aba dai ai ka mun tsufa. Ina baby, to kuni na fasin miki tsofa? Ba na son kuɗin ka. To ga tarare designer. Kamshin bai min ba. To ga mota na baki. Haba me kamai da ni. To shikenan ki hakuri a matsayin ki ta jika ta ga gurgurun ki sambala. Tunda ka sadu da bari in ci kaɗan kada ka ce na yarfa ka. Kai wayyo wannan wani irin gurguri ne haka. Ai wannan shine A1 popcorn wato gurgurun A1. A1 popcorn kai amma da daɗi. Ƙara min dan Allah. Ke gwamnati na hana aikin banza. Ki so ni ki aure ni A1 popcorn kullum. Wallahi baba kwarkwar. Ke? Ayyo dalin kwarkwar na amince inda har zan dinga cin A1 popcorn kullum. To ai hi kenan. A1 popcorn wato gurgurun A1 na yara manya da kowa ne. Gardi daɗi gamsarwa. Mai mazge makwallatan ɗanɗano. Mai sanya kwanayi da yunwa su fece. A1 popcorn wato gurgurun A1. Ku kwamuso ku san gamo ku kundume ku suburbune. A1 popcorn. A kapta.